Ka taɓa tunanin cewa akwai wani gari kusa da Agadez da ya ɓace gaba ɗaya? Gari mai arziki, mai kasuwanci, mai haƙar tukulla, amma yau babu kowa sai kango shiru da tambayoyi. Me ya faru da mutanen Takidda? Yau zan baka labarinsa. Birnin Agadez ya zama kamar yadda muke ganin shi a yau. Akwai wani babban gari a wannan yankin da ya shahara kwarai, gari mai arziki, gari mai kasuwanci, garin da mutane daga nesa suke zuwa domin neman dukiya. Amma yau idan ka nemi wannan gari ba za ka same shi ba, sai kango a tsakiyar hamada. Wannan shine labarin Takidda. Takidda tsohon gari ne da yake a yankin Ayar, arewa maso yammacin Agadez. Wannan wuri yana kan tsohuwar hanyar kasuwanci ta hamadar Sahara, hanyar da ke hada arewacin Afirka da kasashen da ke kudancin Sahara. Saboda wannan matsayi, Takidda ta zama wuri mai matukar muhimmanci a tarihi. Abin da ya sa Takidda ta shahara shine haƙar tugulla a wancan lokacin. Tugulla daga Takidda ana ɗaukar sa ɗaya daga cikin mafi inganci a duk yankin Sahara. Ana haƙo shi da yawa, ana sarrafa shi, sannan 'yan kasuwa su ɗauke shi zuwa a kai shi ƙasashe daban-daban. Saboda wannan arziki, 'yan kasuwa daga kanan Borno, daular Songhai, Fezan har zuwa arewacin Afirka suna zuwa Takidda. Wannan yasa garin ya bunƙasa sosai, mutane suka yi yawa, kasuwanci ya yi ƙarfi, rayuwa ta inganta. Masana tarihi da matafiya sun ambaci Takidda a rubuce-rubucensu, sun bayyana ta a matsayin gari mai arziki, garin da sarakuna da manyan dauloli ke sha'awa. Wasu lokuta har ana samun rikici da yaƙe-yaƙe domin mallakar albarkatun Takidda, saboda kowa na son ribatar tugullarta. Amma kamar yadda tarihi yake, babu wani gari da yake dawwama. A hankali abubuwa suka fara sauyawa, rayuwa ya fara raguwa, fari ya ƙaru, hanyoyi kasuwanci suka canza, mutane suka fara fuskantar matsaloli. Kasuwanci da ke kawo wa Takidda arziki ya fara raguwa. Baya ga haka, rashin tsaro da rikice-rikice sun ƙara ta'azzara. Matsalar a ƙarshe, mutane suka fara barin garin, suna neman wuraren da ruwa da rayuwa suka fi sauƙi. A hankali Takidda ta zama kango. A yau abin da ya rage daga Takidda shine rusasshen gine-gine da duwatsu da alamun tsohon zama. Amma duk da haka, wannan kango yana ɗauke da babban darasi. Yana nuna mana cewa inda muke ganin hamada a yau, a can ne rayuwa ta taɓa bunƙasa. Takidda ba tatsuniya ba ce, tarihi ne na gaskiya, garin da ya rayu, yayi arziki, ya shahara. Wannan lokaci ya shafe shi. Wannan labari yana tuna mana cewa tarihin Agadez da Nijar gaba ɗaya ya fi zurfin fiye da yadda muke zato. Idan kana son jin labarin sauran tsofaffin garuruwa da suka ɓace a Agadez ko tarihin sarakuna da daulolin Nijar, ka yi subscribing, ka danna mana lakin, sannan ka bar mana ra'ayinka a cikin komentar. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.